Assalamu alaikum, barkanku da zuwa. Ku tabbatar kuma na subscribing sannan ku danna like. A cikin wannan bidiyon za mu koyi zafafan kalmomin wato turanci present tense. Wato present tense sune aikin da ake yi yanzu ba a gama ba. Kun san akwai present tense, akwai simple tense, akwai past tense. To wannan sune hot, wato aka ce hot wato zafafan present tense. Number one suka ce living wato zama a guri kenan, zama kana zaune inda kake rayuwa. Sai number two suka ce traveling wato kana tafiya kenan, yin tafiyan. Sai number three speaking wato kamar ni yanzu da nake magana ina speaking kenan, kun ga aikin da ake yi yanzu ne. Sai number four drinking wato wato shan abin sha, ana cikin shan abin ba wai an gama ba, ba wai za a yi ba, ana cikin yi, shi yasa kuke ganin ing dinnan. Wannan yana nufin present tense ne, ing kun ga dukkan su akwai ing. Sai number five moving wato moving shine matsawa, ka matsa daga nan zuwa nan, car is moving, yauwa shi ma present tense ne. Mun gode, ku tabbatar kuma na subscribe sannan ku danna mun like, ku sharing. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.